Bazoum suna da zaɓi biyu, ganin cewa ya kusan shekara 3 da aka yi juyin mulki kuma yana tsaye. Kenan a nan zaɓi biyu da suke da shi a ganina, su kai shi kotu game da zargin da suke faɗa yana yi ko kuma laifukan da suka ce ya yi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Kenan idan suka kai shi kotu, kotu za ta tabbatar da ga laifin da yake da shi, ga abin da yake da shi. Kenan in ma ɗaure shi can na za a yi, kotu za ta ɗaure shi da hujja a shari'a, saboda Nijar babu wanda ya yi ƙarfin doka. A mulkin Nijar duk wanda ya yi laifi to bai fi a kai shi gaban alƙali a yi mai hukunci ba. Kowane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ta hayya wani mawaƙi ya hito da wata waƙa, wato wai shi suna Hakim. Babban ɓangaren da ya jawo cece-kuce shi ne cikin waƙar tashi, inda ya kira shugaban ƙasa da mai girma da cewa Abdurrahman Tani ya saki shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, da kuma inda ya nuna waɗanda suke 'yan ta'adda ne su ne irin su Madaki. Wannan ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan Nijar, inda da dama suke tafa albarkacin bakinsu, wasu suke ganin bai kamata hito wannan magana ba, wasu suke ganin wannan magana ta cancanta, ya kamata a sake shi Bazoum ɗin. To, ni ina da ra'ayina a matsayina na ɗan ƙasa, wanda nake ganin a fahimta ta haka ne. Ni abin da nake kira ga CNPS shi ne game da sha'ani. Kenan idan suka kai shi kotu, kotu za ta tabbatar da ga laifin da yake da shi, ga abin da yake da shi. Kenan in ma ɗaure shi can na za a yi, kotu za ta ɗaure shi da hujja a shari'a, saboda Nijar babu wanda ya yi ƙarfin doka. A mulkin Nijar duk wanda ya yi laifi to bai fi a kai shi gaban alƙali a yi mai hukunci ba. Kowane ne. Kenan suna da damar da za su kai shi, tunda sun ce suna da laifi, ga akwai abubuwan da suke tuhuma shi, kenan sai su kai shi gaban alƙali. In alƙali ya ɗaure shi, daga nan ba su da laifi, ko kuma ba su da wani abu da hujjar su da wani zai tashi ya ce su sake shi, saboda ba su ne suka riƙe shi ba, a'a hukunci ne ake ci gaba yi, ko kuma shari'a ce ake yi. Na biyu, idan haka nan ba za ta faru ba, to dole bawan Allah nan su yi ƙoƙari su sake shi. Su sake shi, saboda ba a riƙe mutum haka kawai ba tare da wani dalili ba, ko shari'a, ba tare da haraka ta shari'a ba. Wannan ko da ana yin shi bai kamata mu goyi bayan shi ba, saboda riƙe mutum ba tare da shari'a ba, gaskiya akwai damuwa a ciki, akwai damuwa. Kenan za su iya neman wata maslaha, ko sakin talala ne, ko kuma ta wani waje ne, duka dai da sauransu. Wannan zai hana su, wannan ma in ka duba kamar zai taimakon su na, saboda zai kawar da kai 'yan ƙasa da dama da cewa ba su ne suke riƙe da shi ba, ko kuma suke riƙe da shi da ƙashin kansu ba tare da shari'a ba. Saboda akwai bambancin a ce shari'a ta ɗaure mutum da kuma kai ne ka riƙe mutum a matsayinka na mai ƙarfi ko kuma shugaba mai iko. Amma idan kana tuhumar shi da laifi, ka kai shi gaban alƙali ya ɗaure shi, nan kaga kai ka hidda daga hannunka. Amma idan kuma kai ne ka riƙe shi kawai haka kawai ba tare da wani dalili ba, za a ci gaba da tunanin kai ne ka riƙe shi kuma ba tare da ka kai shi wurin shari'a ba. Kenan anan maimakon ka kai shi, in baka iyawa kuma dole in baka iyawa, ya kamata ka sake shi, ko kuma ka nemi wata hanya wadda za ka sauƙaƙa kama kanka kai masa, ko da sakin talala ne. A shawarce, a ra'ayina ne wannan. Allah ya samu dace.